saka yake a zuciya kan da tunani, kuma ya toshe kafar zato da ka gane rauni, masa baya misaltuwa don mai da ma'auni. So ya wuce wahayi ya guntan da kamar so ba a furta shi ko kaɗan da sifar wasanni. Dukan mai shi da jarumi ya zamo mai rauni, so ke rasa zuciya ya bi hanya ta jini, so ke sa farin ciki da nishaɗi da gani, dukan warkar da zuciya daga dukkan sanani. Kasar ka koma ta wani hasashen da na yi zai kama da furanni wanda ke yaduwa idan da kula da tunani, so ke sa kamata zama ɗaya ko a ma'auni, so sanyi na zuciya mai sai ta tunani, so kan haɗa balarabe da biya ta fulani.